Assalamu alaikum yan uwa masu koyo. In ba a mantawa a darasin mu da ya gabata mun kawo kalmomin da suka shafi nama da muke da su irin su balangu, irin su yajin tsiye, tsinken tsiye da wasu. To yau za mu ci gaba darasin, yau za mu tashi a part 3. Wannan part 3 din shine yau za mu ga sunayen kala-kala na nama, dan nama kala-kala ne akwai su za mu gani. Kawai da farko da muke da shi mana abin da ke cewa shredded meat. Shredded meat shine dambun nama. Generally aka kira dambun nama ko za a ce shredded meat shine ma'anar dambun nama. Sai kalmar mu ta goma da abin da ake cewa shredded fish. To ai akwai dambun ma kifi ko? To shi kuma dambun kifi da a soya kifi ai dambun sa shi ma ake shi a turanci shredded fish. Misali zaka iya cewa I prefer shredded meat to shredded fish. Na fi son dambun nama da dambun kifi. So misali kenan. Sai kalmar na goma da ake cewa shredded chicken. Shine dambun naman kaza. Dambun naman kaza shine mene? Shredded chicken. Dambun naman kaza. To kalmar ta gaba shine mene? Shredded mutton. Wai akwai dambun naman rago, akwai na sanuwa. To dambun nama na rago da rago aka yi sai ake shi mene? Shredded mutton. Shine dambun naman rago. To kalmar ta gaba shi shine shredded beef. Shredded beef. Ma'anar shredded beef shine mene? Dambun naman sa. Akwai dambun naman rago, akwai na sa, akwai na kaza, akwai na kifi. To waɗannan su ne shi dambun naman sa sanuwa ko zaka ce ne shredded beef. Na rago kuma sai ka ce mene? Shredded mutton. Da zaka so sai ka ce kai Musa prefers shredded mutton to shredded beef. Abin da ka ce shine Musa ya fi son dambun naman rago fiye da na sanuwa. So waɗannan su ne nau'ikan namuka da muke da su a yau. Kar a manta a dinga mana liking, ana mana commenting saboda sharing is always caring. Nagode.